Sunana ASP Umar. Me ya haɗa ka da budurwarka kuka? Yaudara ta. Yarinya ta yaudare ni, na fara soyayya da ita. Na ga yarinya an ban nan bata, na kira ta a waya ran farko yarinya ta ce tana so na. Na tambayi yarinya, dama ana cewa ana son namiji farko ki kira shi a waya ki ce kina son shi. Sai ta ce a ita ma da wasa take ba faɗa min cewa. Sai ta ce to a ba ta gaya min wata ran. Sai na ce to a dare muna magana yarinya sai ta faɗa min. Washe gari na je gurin yarinya zance, ta fito kofar gida muka ɗayan gidan muka zanta, ta yi min murmushi na ji daɗi na tafi. Washe gari na ƙara dawowa ina rawar jiki, ina zuwa sai na ce zaki sha chocolate, ta ce mun za ta sha, tana shan chocolate. Ita ma wacce shan chocolate ce. Na je na siyo chocolate da yawa na kawo yarinya, da ta sha ta yi godiya ta ce thank you. Washe gari still next day ta kira take ce min wallahi wannan chocolate da ka siyo min wallahi na ji daɗin su, da Allah ƙara kawo girin su. To ni ban ji komai a raina ba, sai na siya masa, sai na ƙara siya, sai na kai wa yarinya. The next day kawai sai anti sai na ji kiran yarinya ta kira ni a waya. Hello kana ina? Sai na ce mata ina gida. Ta ce da Allah boga nake so in ci, wai azumi ne. Kuma na gaba da azumi bane ba Ramadan ba, wai boga take so ta ci. Sai na ce to inna lillahi. Sai na tafi Zuro ina rawar jiki na je Domino's. Na je na siyo pizza, sai na zo na siyo boga na kawo yarinya. Da na kawo yarinya boga ta karba ta shiga gida ta godiya. Washe gari na ƙara zuwa zance sai an ta ce wai a kira ni. Kai ne mai boga? Na ce ni ne mai boga. To da Allah yau ka je ka mana cikin nake so, amma in kawo yarinya ita ma in ka mata. Sai gabana ya faɗi. Da gabana ya faɗi sai na tafi, sai na je na siyo kaza kawai guda ƙatuwa, sai na je na kawo yarinya domin a yi magana boga. Sai na bawa yarinya anti daga nan ta ce to ga lambar ta zan yi sebon a waya ta, ita ma ga tata, na zan mun zama ɗaya. Washe gari kawai sai anti ta kira ni a waya, tana kira ni a waya wai hello data nake so ka saka min 10 gig. Gabana ya faɗi, na sa mata 10 gig. Ina sa mata data, yarinya ta ma ta kanta ce ba ta da data ma take cewa ba data ba da data. Sai na tura mata, ita ma ta ce wai 5 gig ita kuma, kin ga 15 gig lokaci guda. Ina tura sai an ta ƙara kira ta ce min wai da Allah kati za ta yi da ɗan uwanta. Sai na ƙara tura kati, na tura mata na 1000. An tafi ta ƙara kira na a waya, ta ce min wannan kati bai ishe ta ba, wallahi awanta guda tana waya kuma wallahi bai ishe ta ba, da Allah in ƙara mata. Sai na ƙara mata na 500. Sai ta kyale ni, sai ita ma yarinya ta kira ni, sai ta ce min ita ma da Allah in tura mata kati za ta kira garin su, saboda dama ba a Kano bace ba, a gidan antin take. Na tura wa yarinya. Azumi ya zo, ranar azumi, ran da aka fara azumi anti ta kira na ta ce min to da Allah ga nan kullum ni zan dinga saya musu kankara. Kullum na sayan kankara ta 500 har azumi kare ina saya muku kankara. Na sai lemo katan, na sai lemo da azumi ya kai katan 7 na siya muku. Antin nan in za ta yi test din sugar ni nake biya mata kuɗi, nake siya mata. Akwai boska, tana shan boska kullum, sai ta sha boska satis biyu ake siya mata. Na rasa me take da su, shaye take me take yi, Allah masani. Kullum sai an siya mata boska da diclofenac. Bayan diclofenac sai wanne ne na manta sunansa, wallahi kullum sai na siye su. In na ji wayar yarinyar nan gaba na faduwa yake, idan na ji wayar antin wallahi gaba na faduwa yake, in na ga wayar ta shigo wallahi wani lokacin har kashe ta nake yi. Akwai da na fasata na cewa antin nan fa tana kiran ce ki da Allah ki rabu da ni mana, kin takura min, ki kuzura min, uwata ma ba ta saka na mata hidima haka. Wannan wace irin masifa ce? Aka zo aka ce min to kai gidan nan fa ba ya mutunci bane, ba ka rabu da su. Na ce What you playing? Monopoly Go. It's like the classic board game. a ni fa na ji na gani ina son yarinya, wannan sai da yarinya bai kamata na bar ta wallahi sannan. Ni dai na ji na gani ina son ta. Aka ce to je ka ci gaba. Anta ana ne ce mun siyo mun siga, zan ce siga na azumi ya kare. Azumi ya zo an bani kosai, an bani kunu, na yi amfani da su. Ta tara samari sun fi guda 10. Yarinya ba ta da lafiya, ta dauke ta kai ni wani pharmacy. Ashe shi ma mai pharmacy din saurayin ta ne. Kuma ni na biya kuɗin mota muka je pharmacy din, ya mata treatment. Na ce nawa ne kuɗin, ya ce a'a bai shi ya mutunci suke. Sannan na ƙara ganowa tana kula mai ɗinki shi ma ashe wai tana kula shi ne saboda kai waye mata ɗinkin sallah. Na ta bashi kaya mata kyauta. Na kira yarinya na ce mata ke in je ɗinki ne nawa ake ɗinki da mata, bai fi 5,500 ba, zan baki kuɗin na ki fita a rata gayan. Ce mun ta fita. Dama ba ta san kowa a garin nan ba sai ni. The next day na ƙara ganin wannan gayan a tsaye a ƙofar gida. Suna tsaye da shi, tana mai murmushi tana dariya. Na zo na gaya mata bayan da dare mun haɗu tana dariya, tana ce min ita ba fasoya suke ba, da ka kula ma da ka gani raina ɓaci ke ina cin magani, kallon shi kawai nake. Kawai ni ba da rai nake ba, kawai duk jinsa ne ya gama maganganun sa ya tafi, ni ba ta shi nake ba, ni kai kaɗai nake so. Ta zo ta ce zan siya mata waya, tana da 6 plus. Ne alƙawari zan bata iPhone 12. Na zo ran da zan bata na ganta da wani saurayi, na hana ta wayan nan. Washe gari akwai wani mai anaconda na ganshi 2013 ya zo ya dauke ta a mota daga gadanta a bakin titi, ya tare su ya musu magana. Suna zuwa ya ajiye ta a gun mai kayan miya ya tafi. Washe gari sai an sun ta sa aka kira shi a waya, zo ya kai su unguwa daga haduwa yau. Ya zo ya kai su a unguwa, sun je sun dawo, sai ta zo ta faka a kofar gida, suka faka, an ta shiga gida, aka bar yarinya a mota, ya zo ya gila sai da feedback. Suka kai awa 2
daga nan ya matsa nan daga nan ya matsa nan a kofar gida yana yin kwana yana fakin, sai na ce to wannan gayan bari ka ga ya zo da zuwa, to wallahi tallahi zai bige ni a gurin nan, sai na ce to shikenan. Ranar da na je da magariba yarinya ta ce mun kance na ciwo, amma ta kira ni da dare in zan zo. Da dare na gaba ta kira ni ba, ashe wannan gaya ne zo ne a fanda ta. Yana zuwa bayan ya tafi karfe 10 na kira yarinya a waya, ina kiranta a waya wai wallahi bace take, yanzu na tashi ta yara suka mata waya. Sai na ce to ya jikin, ta ce da sauki, na ce ubangiji Allah ya ƙara sauki. Ta ce amin, sai ce to sai da safe bari na baki. Still yarinya kika je da mutu ciki da komai, ta je tana kula wani mai walda. Tana kula mai walda, yaro yana wuni a rana, tana dan karbe mai shi 50 ma take karba abu ne shi da abin da take. 5,000 bai taɓa iya kashe mata ba, naira 5 ba. To ni dai at least zai daga ƙarshe ni yanzu abin da na sani shine na karɓo wayarta, na ce zan sanja mata, kuma na sai da wayarta domin in rage raɗaɗi na abin da ta yi min, zuciyata ta ɗan sauƙaƙa. Na sai da waya naira 40,000, na sai da wayarta, sannan kuma wannan saurayin da take kulawa nan mai walda na ɗau 5,000 ɗinsa na bashi a ciki, na ƙara mai da 5,000, na ce ije ya rage asara, ije izagaye kuma ya gaya musu cewa na sai da waya. Anti ta kira ni ta ce mun kai an ce ka je kana cewa kana mana hidima a waje, dama yarinya ba ta cin tuwo, kullum za ta kira ni a waya in siyo mata shawarma ko in siyo mata rufaida da kaza za ta ci, wai ba ta cin tuwo a gidansu. Tun daga yarinya kamar gidan Alhassan dan tata. To ni dai ban kiji ba, so ya rufe min ido, ina siya kullum ina kaiwa ana kira ni a waya, ina sayan indomi a soya kwai 4 a saman take away in dora shi in manne shi, ni ma ban ci ban je in kai yarinyar nan ba ta. Duk wannan hidima da ka faɗa kai mata, baka ganin cewa hidima wa kai soyayya? A hidima ne soyayya ba, da a ce ana son ka in kai hidima ba wani abu ne ba, ka gane? Ai ana son ka in kai hidima ba wani abu ne ba, ko yanzu in tana so na zan ci gaba da mata. Ai hidima a soyayya ba wani abu ne ba in kai, amma ana son ka ne. Amma yarinya ki zo kin ce min kina so na, ba wanda ke aure a duniyar nan in ba ni ba, kuma kin yi kadai kika sani a garin nan, kuma ina ganin mutane a tele sun fi guda 10 wanda na bibiya, na dinga bibiya soyayya kuke da su. Wannan ba farin jinin da yasa kai ma ka ce kana son shi yasa wani su suke cewa su ma suna son. Ba farin jini bane, ba rashin kamun kai ne. Akwai da na samu wani mahaukaci ne wani a bakin titi, muka dau waya muka bashi, muka ce kai je ka ba yarinyar ka ta sama nan ba, yana zuwa ya ce salamu alaikum, yana zuwa sunana assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana ASP Umar Muhammad wanda aka yi da shi a Dala FM akan maganar wannan labari da na baku na maganar soyayya ta. Wasu suna ganin ƙarya ne, wasu suna ganin kamar gaskiya wannan labarin kikira shi ne. To idan kuna son ƙarashin bayani akan tsakanina da abin da ya faru da wanda nake siyawa boga da kuma shawarma da kuma pizza, to sai ku biyo ni a account ina at ASP Umar Muhammad. Kowa da yake so ya je follow ina ya samu ƙarashin bayani tsakanina da in faɗi sunanta shin ko kan na faɗa, to bari mu faɗa muku ba ku kyautar wannan kafin ku biyo ni ku samu ƙarashin labarin. Sunanta Mardiya.